أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنن إسحاق أبو بكر سنن مايفينا نمجي الحاج أبو بكر سنن مايفياتا مجي حاجيا عائشة كاكنينا نوجون قوة نفرقو مايفين مايفينا سنشي الحاج إدريس sunan mahaifiyata mahaifiyar mahaifina ita ce Hajiya Hafsat bangaren mahaifiyata kuma sunan shi Alhaji Abubakar mahaifiyar mahaifiyata kakata kenan to yan uwa sunanta Aishatu to alhamdulillah ni an haife ni ne a garin Jibiya a ranar 2 ga watan February 1977 aka haife ni a garamar hukumar Jibiya ta jihar Katsina a tarayyar Najeriya kuma wannan anguwa ta tashar Godi wanda ake kiran da Dan Tudu a wancan lokacin na fara zama a wannan gari na Jibiya a makarantar Malam Sani Al-Ramma a nan cikin garin Jibiya bayan nan sai na je biyu can jihar Borno ko wani gari biyu local government dan nayi karatu a hannun Malam Musa da mu yi karatun Alqur'ani a hannunsa daga jihar Borno kuma sai muka koma jihar Nasarawa shine a kifin Danya Musa bayan kifin Danya Musa sai wani gari da ake cewa Akonga duk anan cikin Nasarawa bayan Akonga sai muka dawo gida nan Jibiya daga nan kuma sai muka fita zuwa jihar Zamfara zawiyar Shehu Balarabe Musa to a Nasarawa da muka zauna tun lokacin ba a yi Nasarawa sai ba muke a Nasarawa din sannan ita ma Musa tun ba a yi Zamfara sai ba tun ana karkashin Sokoto muke Musa din to alhamdulillah yana da cikin littafin da na karanta bayan na farko dai mun karanci Alqur'ani mai girma to bangaren fiqhu mun karanci tun daga qawaidi ahadari ashmawi qurdabi ibnu ashir ibnu rashidi hiziya risala hayya zuwa askari hayya zuwa muktasar al-khalili hayya zuwa mudawwana duk mun karanta a zawai shehu balarabe bangaren hadisi kuma tun daga littafai na farko 40 hadisi zuwa su muktar al-hadis zuwa su lubab al-hadis hay zuwa su sahih al-Bukhari sahih Muslim sannan kuma bangaren lugha tun daga su al-Burda Hamziya su Ishiriniya su Diwani hay zuwa Muqamat al-Hariri duk mun karance su anan bangaren nahwu kuma tun daga Ajumiyya da Mulhat al-I'rab da kuma nahwu al-Wadih na 1 na 2 na 3 da sarfu na daya na biyu na uku da har zuwa alfiya sannan kuma bangaren dariqa mun karanta tun daga su durratul taji su nubul adabi siyaqatul farida har zuwa su jawahir ma'ani da rimahu wanda bangaren dariqa ne tijaniya sannan sauran bangarora na tajwidi da balaga duka mun karanta a zawiyar Shehu Balarabe kusa malamin da ne karatun alqur'ani a wajen sa na farko kamar yana fada shi ne Malam Sani Al-Ramma nan Jibiya bayan shi sai Malam Musa wanda ne a biyu daga nan sai Gusau zawiyar Shehu Balarabe wanda nan ne sai da na sake dawowa tun daga farko kamar na zama farko tun daga babbaku hawo sallah har na sake sauka alqur'ani har na jiyo na fara har da alqur'ani duka a hannun malaman zawiyar Shehu Balarabe Gusau da anan na zauna hannun Malam Abdullahi Abubakar ana ce mai Malam Abdullahi Tarkitara akwai Malam Ashar Bada Masi Zauma akwai Malam Aminu Kano akwai Usman Atiku to har na zo ainihin babban aji shi ne aji shida a hannun Malam Abdullahi Abubakar Yaro wanda daga nan ne komai ya kammala a shekarar da na sauki Alqur'ani na farko shine 94 na fara tafsirin Alqur'ani mai girma a wannan gari na Jibiya na fara tafsir ne a shekarar 2007
sannan alaran farko da ya fara jami'an baki shine malam Sunusi Arama shine anatomy Sunusi Muhazu ya fara jami'an baki inda na zauna akai nasara na zamo da a wajen kuma har wannan hidimar da nake a karkashin su ne shine zawo shi wala bi husau nan na zauna duk karatun addini anan ne kuma mun rayu a cikin wannan zawiya kuma har yanzu muna rayuwa ne tare da ita saboda makarantar da muke kanta a yanzu reshen ce daga cikin reshen zawo shi wala bi husau irti hizbur rahim wanda suka karanci alqur'ani a wannan makaranta to adadin su bai da iyaka saboda kawo yanzu mun fara da dalibi 120 kawo yanzu muna da dalibi 13 a cikin 13 nan sama da 4000 sun karanci alqur'ani sun kammala a wannan makaranta wasu kuma suna kai wasu kuma suna har da cewa wasu sun gama har da cewa suna ci har da yanzu halin da muke ciki lallai daga cikin kasashe da muka fita duka fita ce ta sha'anin addini tun daga dai nan makwauciyar mu Niger zuwa Burkina Faso zuwa Mali zuwa kasar Senegal duk wacce kasa mun halarce ta sannan na je kasar Morocco sannan na je kasar Mauritania sannan na je Saudiya na ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma na je garin Makka na yi aikin hajji sannan kuma na je Egypt da sauran da kasashe nan kusa kusa insha Allah ni na yi aure na farko a 2005 kawa yanzu ina da ƴaƴa 10 daidai wa daidai a rayuwa dai tun da na tashi har kawo yanzu babu wani kasuwanci da na taba yi in ba wannan kasuwanci na neman ilimi ba da ilmanta da bayan Allah sai kuma noma wanda za mu noma wanda za mu ci don mu tsaya mu wannan hidima ban taɓa rubuta littafi ba sai dai irin rubuce-rubuce da muka yi a halin neman ilimi kamar irin littafin Hamziya to na yi lokacin da na rarraba shi na maida shi fasali-fasali da ita Hamziya juyi su kuma da to amma sai na fidda ta zama fasali-fasali don yan uwa su gane cewa ba magana ɗaya ba ce ana magana kan abubuwa daban-daban da kuma kasidu waɗanda muna neman ilimi ake sa muna rubutawa da na Larabci da na Hausa waɗanda mun yi su to amma dai hasili rubuce-rubucen mu sun ƙare ne akan karantarwa saboda wallafa mutum ya fi wallafa littafi to mun shagaltu da wallafa mutane wanda kawo yanzu mun buɗe wannan makaranta ni kaɗai ne aka wakilta akan wannan hidima amma yanzu muna da malami 90 wanda kowane yana karantarwa wanda kowane malami ɗaya ne da yake da shi an wallafa littafi kaga kina an wallafa littafi zai kai 90 inda an wallafa mutum wanda yake yana karantarwa har guda 90 to lokacin kwanciya wasannin da muka hiraje a kansu saboda tun da yarintar mu karatu muke to mun yi wasanni na makaranta sai mu zauna abokai sai a kewaye sai ɗaya ɗauki bulala yana zagayawa yana nuna kamar shi ne malam to shi ya sa har a wancan lokacin ke mana laƙabi da babban malami saboda ba wani wasa da muka shahara da shi kamar wasa na karantarwa in ma babu abokai zan ɗauki bulala akwai ƙarafuna na baranda a gaban gidanmu sai na masu matsayin su ƙarafunan su ne ɗalibai ni ne matsayin malam ina wannan wasa lalle babu wani wasa da muka shahara da shi a yarinta wanda ya fi wannan wasa kuma sai ga shi shi ne ya tabbata bayan girma alhamdulillah na zauna da abokai a wajen neman ilimi da dama ita zawo shi Balarabe wuri ne wanda ya tattaro duniya duka mutanen Najeriya kowace jiha akwai mutanen Niger kina da Chad da Cameroon duk akwai su a wannan zawiya to ko'ina mun yi mu'amala da mutanen garuruwa a cikin wanda muka yi gwagwarmaya ta neman ilimi akwai abokai na nan cikin garin Jibiya wani su malam Habibu na shi malam babba ko su malam Muktar da malam Isa haka mutanen Faru sannan akwai mutanen Jega malam Hadi Rabi' Jega akwai malam Abu Halimu Damari akwai malam Hassan wanda yake mutumin koko ne sannan akwai su malam Musa mutanen Argungu
sannan akwai sauran yan uwa dai da dama da muka zauna tare da su na garuruwa daban-daban sai su mallam Usman da su a Niger suke domin abutaka tare da su mallam Abdulkarim abin da ke sa ni farin ciki a koyaushe in ga al'umma sun fahimci addinin Allah sun yarda da su bi hanyar Allah ita ce hanya mafi dorewa mafi amfani a lokacin da suka riki addinin Allah da bautar Allah da neman ilimin addini to wannan abu yana faranta mu rai tun a wancan lokaci har kawo yanzu shi yasa ma tun a lokacin duk wanda yake tsayawa makaranta to shi ke zama amini na duk wanda ke wasa da makaranta wannan babu cikakken aminta ta tsakanin da shi to kuma har yanzu babu wani abu da ke faranta mu rayuwa wanda yafi inga al'umma sun riki arka addinin musulunci 100%. Abin da ke sa ni damuwa shine ganin mutane sun bar hanyar Allah idan na hangi wasu wanda abokanmu ne ya kamata a wancan lokacin a ce sun tsaya ga harka ta neman ilimi kuma sun sami ilimin sai ba su yi ba duk in na gan su yanzu ko na tana sai na jin damuwa saboda sun yi asara wancan lokacin ya riga ya wuce kuma ba za su iya tadarukin shi ba sannan kuma in na kalli yanzu waɗanda ba su riki harkar neman ilimin nan ba da harkar addini 100%, to yana sa ni damuwa saboda kasantuwar yanzu yanda zamani ya zo duk mutane an raja'a wajen neman duniya yaro neman duniya namiji neman duniya mace neman duniya babba neman duniya duk an saki kayan Allah da aikin Allah to wannan abin na samun damuwa domin cewa to nan gaba idan aka rasa waɗanda za su riƙe harkar ilimi to ilimi zai tafarbare al'umma za a canza musu tunani a canza musu rayuwa daga harkar addini zuwa su harkoki na saba ma Allah da kuma saba ma dokokin Allah kasanto an yi rayuwa ta almajiranci kuma a bangarora daban-daban to shi yasa nau'in abinci ko wani irin nau'in abinci ne ina cin shi amma dai namu na gargajiya na nan gida al'adance lalle ina muhimmin da tu fiye da sauran abinciccika a wurin kuma abin sha kuma ina fifi da fura akan sauran abubuwan sha wanda su ne kamar abubuwan da mu da muka tashi akan su kuma muka kansu har yanzu to wasiya ta ga al'ummar duniya baki daya ina ma al'umma wasiya da kowa ya dawo cikin hayyacinsa ya kama hanyar Allah a riki haraka ta neman ilimi a riki addini fiye da komai a tabbatar da ba abin da yafi addinin Allah ba abin da yafi hanyar Allah ba abin da yafi bin Allah a ji tsoro a ƙaurace ma saba ma Allah ko kauce ma hanyar Allah saboda babu wata nasara yanzu a duniya irin riko da addini babu hasara a duniya irin sakin addini sai addini nan shine zai amfani mu duniyar mu ya amfani mu ga addinin mu ya amfani mu alahira to yana ma al'umma wasiya da a dawo a yi riko da addinin musulunci 100%. Abinda musulunci ya ce ai ai abinda musulunci ya ce a bari a bari abinda musulunci ya shimfiɗa ya zama shine hanyar bi ga kowa da kowa